Jama'a na ce to kun ga illar barin mutum da shekaru baya da mata kuma a gidan gado ga matan yanne ga na kanne a gida daya to akwai matsala. Bari ku ji abin da ya faru da Bala. Jama'a Bala ne ikwashi shekaru ba da mata daga shi sai bargonsa. Wasa mutanen anguwa suka fara zargin cewa anya ko zalmalulun Bala iya Bala abin nan iya damansa. Ranan nan sai ya haɗa kai da budurwarsa wadda suka yi makaranta tare. Ice ta zo dan Allah ta taimaka mai domin isamu dai rufe kofar nan. Ba sai ta wanke kafa ba. Tana zuwa aka shiga aka yi duk abin da ya kamata. Ya shiga toilet yi wanka. Iya can sai ga ɗiyan yannansa da ƙanni sun shigo. Sun saba su zo su ɗan anshi ɗan sweet haka da ɗan biskit. Suna zuwa sai suka gaba su ga Bala ba. Sai suka gama ci. Kawai sai suka juya da gudu. Suna gudu suna tsalle. Jama'a ku zo mu gama ta Baba Bala. Baba Bala ya yi aure suna ta yi kuwa irin kowa ya zo a gama ta Baba Bala. Iyaye suna jin haka sai suka ce kai to da walakin goro cikin miya mu je mu ga yaran nan suka gani ba sai aka miƙe ke ba daga cikin su har da Mama Bala kawai suka gangaro aiko ana zuwa sai aka isko mace tobe a kwance ta baje a katifa ce su Mama Bala tana gani sai ta ce kewa ikawo ki sai Bala iji mauti ya ce waye sai ta ce ni ce nan mahaifiyarka ba sai Bala ya fito ba da kumfa a jikinsa haukace sai izo iya ce mata mama me isa kika shigo bai kamata ki shigo ba musulunci bai yadda a wuce ke ba da izini ba kamata sai kin mun magana kin ce ke ce sai in ce bismillah mama ya zaki haka sai ta ce to wannan wa'azin naka haka ne amma yau dai ba zai yi aiki ba sai kawai ta ce meye maganinka da wannan sai ya ce mama wannan da kike gani men ɗita ce tare muka yi makaranta ta zo ne za ta je wani gari dare yi mata ta duba ta rasa towa ta sani a garin nan sai ni cikin waɗanda muka yi makaranta ni ne ustazu a cikinsu to gare ni ya kamata ta zo ɗaki na ta kwana idan safiya ta yi fiyaf ta wuce inda za ta je shi a dalili yanzu nan da kike gani wanka za ta yi ta gangare da izinin Allah ta je inda za ta. Mama Bala sai ta ce ka dube ni nan ni fa ba karamar yarinya bace idan ban sa taɓarya na bazar da kai ba na ce subhanallahi. Bala da ya fahimci cewa mama dai ta fahimci abin da annan kawai sai ya pretending sai ya ce tsaya ki ji mama shi dan dai mai shiga jijiyoyin jiki billahi lazi ina jin bakin cikin yadda mutane suke zargin cewa zalmalulu na a kwance yake to shi isa na ce dole in nuna ma duniya cewa lafiya kalau nake yau shi isa na kawo ta domin in tabbatar da inganci na domin a daina yi mana wannan zargi ana jifa mu wannan abun murna ne ke ma ya kamata ke farin ciki ki fahimci lafiya launi ke jikoki suna nan zuwa ko bakin mama sai ta ce to idan jikoki na nan zuwa duk a rasa ta inda za su zo sai ta wannan hanyar durin waka. Bala sai yi shiru ashe kai mama nan da taɓarya take ta musamman kawai sai ta fita ta ce Bala tsakanin kai ko budurwarka wa zan karya ma kafa kes din nan ya mutu. Bala ya ce mama mai iya zafi haka ta ce zaɓi ɗaya na ce subhanallah to yanzu dai ana can da Bala an tsare shi an ce zai ya faɗa wa ya kamata a karya maka fa. Jama'a me ya mafita wace shawara za ku ba Bala ku rubuta mana a comment section sannan kuma ku zama ankari duk mutumin da ya ɗauki shekaru ba mata ku keɓe shi idan ba haka ba ku rahama ma ba za ta sauka a gidan ba.